mata da maza 'yan Nijar, kar mu yarda mu ɓata zumunta. Dan ci gaba mai ɗorewa, cece kuce ba namu bane ba. Da sunan mai sama Allah Ubangiji kama mini rawa, kai ne ke yi mini komai, idan ka so ba za ni gaza ba. Yau zan yi jawabi Jafar na gaskiya, yanayin da na duba, hanyar da muke bi yanzu ɗiyan ƙasar mu ba ta bulle ba. Jawabi na a takaice, ku ne jama'a suka dubi in ta yi kyau ko ta lalace. In ka rike malam wane ya ce maka ka kafirce, yin haka ai matsala ce, don ba mu dau hanyar nasara ba. Yau siyasan nan da ake yi saura kaɗan ta zama na hauka. Ka zagi uwayen wancan, idan ya ji ka ba zai kyale ka. Kai za ka yi ma wani shari saboda gyaran al'amuranka. Mu kiyaye 'ya'yan Nijar, wannan ba tsarinmu bane ba. Ko an ki ko an so dangi ne, an yi aure an yi iyali, jini guda waza ya raba ne. Nijar fa ƙasar mu guda ce, haɗa kan mu ko alkhairi ne. Allah ya haɗa mu a tare, Ubangiji ba zai yi kure ba. Masu mulki masu adawa cikin ƙasa ta na yi kiran ku ji tsoron mai sama Allah ga dukkanin wasu al'amuran ku kula da amanar Nijar da rabi ya ɗaura bisa kanku. In za ku bayani mai kyau za ku yi ba neman fitina ba. Jafar gun talakawa namu na Nijar, don mu taru mu har haɗa kanmu domin gina ƙasar mu ta Nijar. In ta yi wuya ko daɗi ba mu da tamkar ƙasar mu Nijar, to gara mu har haɗa kanmu, cece kuce ba namu bane ba. Sarki Allah Ubangiji kare mana Nijar, ka tsare mana jami'an tsaron mu da ke aiki don Nijar. Allahu ina roƙonka, ƙara ɗaukaka tutan Nijar. Nijar ƙasar al'adu, Nijar ƙasa ta zumunta.